Pardon, on roule une Mathieu, pardon, on roule une Atika, seki no kike so na rubuta miki. Seki uku jangan ko dai kada ka rage a ciki. Yanzu ba kiya ganin seki uku nan yayi yawa. Ha? Ina ruwanka da yayi yawa? Ina ruwanka? Ba a fidda da me kada haka ka rubuta min takarda seki uku kuma yanzu zaka rubuta. Ba wani abu bane Atika, ina guje miki ne kar zanubin yayi miki yawa. Har kai gani kake kaina Allah ne? Kai gani kake kai ni Allah ne ka ka bari mu tana takarda na saki uku idan ba haka ba kuwa wallahi zan danne ka in yanka ka kamar yadda ake yanka kaza uzu bin da ke ni na shaytan da ke Allahumma ajinni fi musibati wa akhlibni karamina haba Atika duk bakin ki kike faɗin wannan magana wani wanda irin bala'i ne da rana baki ba mu mun huta ba cikin dare ma ba za ki ba mu mun rinsa ba saboda Allah da Annabi ko menene a barwa safiya mana